turka shi. Babban mawaƙin da ya tataɓurza a 2023 wato mawaƙi ɗaya tilo wanda ya fice a jam'iyyar ta NNPP. Tabbas yanzu ya karɓi kyautar karramawa bisa wannan tataɓurza da ya sha na sakin manya-manyan mawaƙoƙi a jam'iyyar NNPP. Tabbas wanda ya bashi wannan gagarumar kyauta ta gida da mota tabbas ba kowa bane sai gwamnan jihar Kano wanda ya lashe zaɓe 2023 wato Abba Kabir Yusuf. Tabbas wannan mutum tabbas ya duba shi, inda kuma bayan ya bashi wannan manya-manyan kuɗaɗe, inda kuma ya zai iya mai ta'aziyya na Allah Ubangiji ya ƙara kiyaye accident ɗin da ya yi. Idan ba ku manta ba, tun bayan wata waƙar shi ta ƙarshe, to daga wannan waƙar ne shine accident ɗin da ya yi, ita ce waƙar shi ta ƙarshe, har yanzu bai ƙara sakin wata waƙa ba. To amma da tun bayan jin wannan shiru da wannan babban mawaƙi yayi na jam'iyyar NNPP, tabbas Abba Kabir Yusuf shine ya duba ya ga me ya kamata a yi wannan mawaƙi. Tabbas ya ja ɗauki babban gida da kuma kyautar babbar mota ya bashi tare da kuɗaɗe. To assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Idan wannan na farko isowarka cikin wannan channel ta mai albarka, da kada ka manta ka danna mana subscribing, kana ka danna mana alamar ƙararrawa, domin ta haka ne za ka iya samun sabbin bidiyoyinmu da zarar mun ɗora. Ka biyo mu har zuwa ƙarshen wannan bidiyo don sa maka ɗan gajeriyar magana da Abba Kabir Yusuf da kuma injiniya Rabiu suke game da wannan shahalalan mawaƙa na jam'iyyar NNPP. Tabbas wannan shahalalan mawaƙi tabbas ya yi fice kuma ɗan adawa ne ƙwarai da gaske. Inda ya riga waƙe NNPP babu dare babu rana, sannan kuma babu wani batun wani kuɗi, ba za ka taɓa nuna mai kuɗi ba saboda ɗan adawa ne na gaske. Tabbas wannan mawaƙi ya yi fice wajen rerawa jam'iyyar NNPP waƙa. Tabbas shi da isa injiniya Rabi Musa Kwankwaso ya bayi kyautar karramawa ƙwarai da gaske, ya kuma gaya wa Abba Kabir Yusuf da animin gida babba da kuma mota da kuma kuɗi tabbas a ba wannan mawaƙi sakamakon ta taɓarza da ya yi a jam'iyyar NNPP.